الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تو إنا تمبويم تمبأ بيو ميكي وسوا كوي بيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To sunan yaron ka cewa Muhammad Bashir ita haihuwa baiwa ce shi yasa duk inda Allah ya magana haihuwa sai ka je amfani da kalmar baiwa yace yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu mace zuko Allah yahabu yana baiwar ya mata ga wanda yake so yana kenan baiwa ce annabi zakariya sai ce fa habli kai min baiwa milladunka daga wurinka Allah waliyaka bana wali kenan haihuwa baiwa ce ko tunda baiwa ce kowa to dama Allah shine alwahabu mai yawan baiwa to bai kamata baiwar ubangiji kuma ai wasa da ita yana daga mutunta wannan baiwar abinda aka haifa ai murna har ka kan ga al'adar mu ta Hausawa in mace ta haihu sai a ce an je mata barkar haihuwa ko ba cewa barka in ka ji an ce barka da Hausa to wani alkhairi ne ya same ka wani ka ci jarrabawa to barka barka da me barka da me a'a barka da arziki dai ai ba sai jarrabawan ka dai ba misali to da haka ashe haihuwa ta cancanta a yi barka domin an tsallake siradi ne ai haihuwa fa to kaga ana yin barka saboda murnar an samu abin haihuwa to daga cikin abin da shari'a ta tana dan a yi murna din a yanka ma dan da aka haifa rago biyu in namiji ne biyu mace a yanka daya in ba hali yanka daya kawai namijin gaba sannan kuma ka sanya mai suna take yanke ba sai ka jinkirta sai bayan sati a ka ce sunan shi wane da aka haifi Maryam sai ta ce wa'inni sammaituha Maryam a nan sassan lokacin da aka haifa mai da sai ce sunan shi Ibrahim al-Mu'azzam dan da na Maryam al-Qibtiyya kenan ba a jinkirtawa السلام عليكم ابو باقو دي شغو مي الدين ينا دا سنادر وانكي شي دا كوريش تو كاجي اندا بدي اباتا شغو الدين نغس كيك تو غاني وانا كما وانا الدين زاك اسكي بازي كربي چنجي با ابدا بايا كربان چنجي چكين ابن دا بزا اي چنجي با مان باقا با yo lokacin da ake zuwa aikin haji da a kafa ake zuwa yanzu an samu canji a jirgi ba wannan ake nufi ba shi asalin addini koda an je a jirgi to kaga kuma an yi dawafi dawafi kewaye nawa ake yi nawa ake yi bakwai shi aka fara tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da za a ce dawafi ya koma kewaye takwas tara shi muke nufi shine unchangeable baya karban canji cikin madarar addini amma hanyar da ake bi ana iya canzawa an yi amfani da speaker ne a da to ba gashi ba ana amfani da wutar lantarki ne a da gashi amma asalin addinin ba akwai mai sallar azhar raka'a tara ka isa to shine baya karban canji amma addinin ƙarya ana iya canza shi ai kamar dokoki mu tsarin mulki ana iya canzawa dan ya dace da bukatar zamani misali amma Islam is unchangeable ba zai canzu ba inda baya karban canji to kaga na ga muku abu da yawa daga ciki na ce addini yana rike asalin shi baya karban bid'a sai sa kokara ya kore ta ki tashi koda wani ya gyara yayi manta da shi to nan ne daidai gabar tambayar gafarta malam idan ka samu kanka karkashin limamin da za a yi a sallah ce salati goma ga annabi chak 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 madan za ce kurhu wallah ban taba jin kurhu wallah ba kurhu wallah a'udhu billah
kuma sai ga mutane suna yi sai kace akramaka Allah salati goma ga annabin nan dan Allah annabi yayi kawai ne amsa nake so annabi yayi eh to to ai koda bai yi ba to me laifi to ka kuma an shiga wasa da hankali kenan ai ka tsaya wa ma atakum rasul fa khudu saboda in ka samu kanka limamin dake irin wannan da farko dai tukun shi addini nasiha ne kace akramaka Allah da Allah naga an yi abu kaza ban san shi bane ilimi fadi ne ka tura mai ka ji me zai ci salati goma ga annabi da wannan qul huwa kaza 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 ina so in sani annabin mu yayi dan shine abun koyi dan Allah yayi in yayi a wani hadisi ina zan gani har kasa ta nade ba za ka samu amsa kai kokolwa ce tunanin ya kamata ne addini ba kai to idan kuma sannan ka ga mai ta hanyar mutuntawa kar ka zo ka kyare shi la a gefe za ka samu ta hanyar mutuntawa to tunda bai ya zamanto babu dalili to kana da zabi biyu in akwai masallacin da ba a raye wannan bid'a ka bar su ka je wurin wato sunna ba wasalci to amma kwata kwata ba inda ake jami'i sai wannan wurin to sai malamin suka ce to ko dai ka ka rasa jami'in gaba daya ko ka je ka bid'a ai ba kai kai ba to sai ka je ka bi su da sun tashi abin su ka tashi ka ba su shi kenan magana ta gari kun gane da a ce ka rasa jami'a wannan hadari ne Allah ya sa mu dace tamboyi biyu Allah ya sa mu dace iqra a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha 'adwan بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها نعم قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون قال الله تبارك وتعالى جل في علا عز وجل أرحم الراحمين أكرم الأكرمين قال يتي ولا تصبوا الذين يدعون من دون الله فيصبوا الله عدوا بغير علم آية 108 الله يتي كركو زاغي شيني ولا تصبوا كركو باشي كركو دنغا كوشي an gane ko wadanda ke kiran wani ba Allah ba su ma sai su zagi Allah ka ji ayar wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighayri ilm karku ke zagin wadanda ke bauta ma wani gunki ba Allah ba su ma cikin fishi sai su zagi Allah din ka gani ko adwan saboda wuce iyaka bi ibada ilimi ba to wannan aya al-Imam at-Tabari ya ambaci dalilin saukar aya din kafarun mun kan manya manyan su suka ce to kaga zo mu je gun Abu Talib ya kira dan dan uwan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kame idan zagin goma kan mu wai wani zagi a kai cha kai goma kan naku ba allauli bane ba gaskiya bane shine zagi to sai Abu Talib ya ce waɗannan ba su ne manya cikin al'ummarka ka ji abin da suka ce ya Muhammad ya ce baba ko kuma baffa abu ɗaya nake so su dinga faɗa sai mu kame gabarin nuna ma duniya goma kansu ba gaskiya bane cewa ba gaskiya bane shine zagin auren su me kake so su ce la ilaha illallah bas suka ce la na kuluha ai ba za mu faɗe ta ba ko Abu Jahl irin su Abu Bakhtari ibn Hisham irin su Umayya dan Khalaf irin su Utba ibn Rabi'a Shayba manya manyan gingima
gingima gingiman mura kun kafirce na maka a lokacin khalas sai suka ce to mu ko za mu ci gaba da ka daina ambaton goma kan mu ko mu zagi Allah ka la ilaha illallah kafirci bai yi ba duhun kafirci bai yi ba ya jama'a baraka hasken imani ba karamin alkhairi bane sai Allah ce kar ku taba goma kan su saukan ayyuka to kaga wannan magana sabai aka gayawa amma tana amfanan mu daga nan har kasa ta nan a fagen da awa karka zo ka ce zaka la'anci wanda ke bauta mu dan me karka zagi gunkin shi an gane ko kullun ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawdhi hasana wajadilhum kai kira zuwa ga hanyar da hikima da hikima abin da ya kamata kai amma an gaba kace ai wannan gunkin naku gunkin banza kuna ba ta banza fa kace shi auren shi ba banza bane kuma ka saba manhajin qur'ani shi yasa kuskure ne kace kai ahlus sunna ka ba kace ai wani mushrike ne kafiri ne kai ne Allah din kuma kace wani kafiri ya zaka yi wasa da wannan la'alla shi wannan mutumin an jefa masa mushkila bai fahimci karatun ba yaushe ka fahimtar da shi tuku da zaka yi masa condemnation to sai kaga ya faɗi bakar magana akan sunna akan annabi saboda jahilci kuma laifin ka wani malami na ya taba gaya min Allah ji kanshi yace idan ka zo kaga daki abin da ya faɗa ce mutum mai cin mutum 40 Muhammad yana min magana wannan daki mai cin mutum 40 kuma ga mutum 40 tab sun cika dakin to capacity kamar da ake ce kuma kai sai ka zo da wasu 40 suna son su shiga yace ya zaka yi nace eh malam ai na cikin sai su fito tuku ko kuwa sannan a dora su in ka ce a 40 ku shigo to kaga mushkila ce shi suke kira at-takhliya wa tahliya takhliya shine ka fitar da waɗanda ke ciki wa tahliya ka sasa wai in ba ka musa ci gaba da cin karo ana kara kafna wannan bane ma'ana wanda ke da rudu a kwakwalwar shi yi kokari in zaka iya wayar da kanshi tukun da karan kanshi yanke mu kanshi hukunci lalle abin nan ƙarya yake kai da dalili to kai takhliya ke sai ka dora masa daidai wannan manhaji ne mai kyau da ta kamata ban gane ko kun gane ba saboda haka nan sai Allah ta'ala ke cewa kar ku zagi waɗanda ke kiran wasu ba Allah ba faysubullaha adwan bi ghairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum haka muka kawata ma dukkanin al'umomi irin aikin su suna ganin abin kirki ne thumma ila rabbihim marji'uhum sannan zuwa ga ubangijin su ne marji' yani makoman su wa ilayhi turja'un makoman mutane zuwa ga ubangijin su ne fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun Allah zai ba su labari kan abin da suke aikatawa duk abin da ka aikata Allah ya baka labari kai kaza ran kaza ga watan kaza ayini kaza ahali kaza Allah ka samu ji alkhairi Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim kafiran nan suka rantsi da Allah iya rantso shine jahada aymanihim rantsuwa ta dagewa rantsuwa ta kai makura wajen himma wajen fadin rantsuwar rantsuwa akan me suka ce la in ja'atuhum ayatun lam nubiha in dai wata aya ta zo la yu'minun nabiha za su yi imani to shikenan sun rantsi kawo mana aya za mu yi imani kun san ayan da suke nufi annabi ya zo musu da wata mu'jiza annabi salu an bashi me tabuwa naqatullahi wa suqiyaha to suna son su ga wani iri wata taguwa ce mai ban mamaki za su yi kafirci ba cewa suka yi in manzon Allah annabin Allah ne to ya nuna musu aya suna son su ga wata ya yanko ya fadi ya rabe gida biyu a makka kuma aka yi haka ya ce in na roki Allah haka ya tabbata za mu yi imani in kuka je maka ku ce ina ne jabalu abi qabais dutsen abi qabais da abi qabais mountain anan abin ya faru nabi roki Allah wata ya sauko ya dare gida
abinda kuka nema kenan to an yi ku yi imani da suka ce eh to dangin mu sun fita kasuwanci a Sham Syria sai sun dawo mu tambaye su ya labarin wata a lokaci kaza ta kuma imani kaga wannan sharadin bus fara bada su amma da yake azzalume ne suka ce shikenan ɗan uwan nan suka dawo kafin su tambaye ɗan uwan suka ce jama'a ran kaza ga watan kaza kun ga abin mamaki kuwa ai muna nesa muka nemi wata ya dare sai wanne kallo nan sai suka ce hadha sihrun mustamir kai wannan sihiri na Muhammad ya ci dogon zango har can ma yaje tunaka Allah ce wal kafiruna humuz zalimun kafirai az-zalimin to shine Allah yake cewa yau ai ko an gaya musu za su yi imani ne ma ba za su yi ba aya ta gaba wani kallibu ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة نعم ونذرهم في طغيانهم يعمهون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة زوا قرشين آية الله يتي ونقلب موكي ججويا أفئدتهم زكاة تنسو وأبصارهم لكم جننسو كما لم يؤمنوا به أول مرة يددي بسي إيماني دلتاف أفركم فاربا تتند سنكي الله يتعني كي يدزو تيسوي سنجو يتعند نكيسو لكم جننسو كيسا كلهم ككي الدعاء اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي ببر الدعاء وبنجي ياني ججو يزوتيا ka tabbatar da zuciyarta akan addininka saboda baka mallaki zuciyarka ba yau kaje ta juya kana son kaza kaje baka son kaza ba illa ay yasha Allah walakinna aktharuhum yajhalun walau annana nazzalna ilayhim almalaika Allah yace da ma mun saukar musu da mala'iku su ga mala'iku kuru-kuru kiri da muzu wa kallamuhum almauta inda ma mamata za su yi musu magana su ce kai mun je lahira ga abin da muka gani Allah yace koda an yi haka ba za su yi imani ba sai Allah ya gare mu kajifa ka gani kaga a ce an je lahira dama ana haka a je a dawo me ka gani kai aina kaza da kaza to Allah ya ce imanin ba hannunsa yake sai ban ga dama ashe kullun ka nemi dacewar ubangiji kawai walau annan da za mu sauka musu da mala'iku mamata su yi musu magana wa hasharna alaihim kullu shay'in qubula mutado musu da kowane abu kubula su ganshi kiri da muzo a ce ga jahannama a fili ga aljanna ga yanayin rayuwar kabari duk mu nuna musu in kana tsammanin wani su imani kamanci Allah shike komai ma kanu li yu'minu illa an insha Allah ba za su imani sai Allah ta'ala ya so kike saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin hadi man yasha da haka ne wannan yana karantar da mu tarbiya tarbiya ko da ne naka kaga ya kauce hanya to ba duka ko zagi bane roki Allah ya shirye da shi kawai eh zaka dau mataki da ya kamata na uba da tsoratarwa da barazana amma a kulka dauka iyawarka ko zare idanunka ne zai shirye saboda zuciyar ba hannunka take ba zuciya baka mallake ta kanimi Allah ya gyara maka zuciyarka kawai walakinna aktharuhum yajhalun mafi yawan su jahilai ne ba su san haka ba da sun san Allah shike komai to ai da ba kai ga wancan matsalan ba aya ta gaba wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون شكرا
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. وكذلك تنكر حكما جعلنا مكسنيا لكل نبي عدوا شياطين الإنس haka muka nada ma kowane annabi abokin gaba daga cikin shedanun mutane da shedanun aljanna dukkanin annabawa suna da abokanan gabansu shedano iri biyu akwai shedan cikin mutane akwai shedano cikin aljanna yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura sashin su na masashi wahayi na wato zance mai kawa zukhrufal qawl ghururan saboda rudarwa sai ka iske an zauna ana tattauna ba ce to lahira to waye je ya gano misali ba kawai waye je ya gano Allah rubuta shi ko kabarin ka daban naka daban wannan shine misalin zukhrufal qawl ghurura zance wanda yake da aka kawata shi amma ƙarya ne shirme ne to haka ake samu ko walau sha'a rabbuka da ubangijinka ya so ma fa'alu da ba su aikata haka din ba sai bane dan sun bi karfin Allah sun bi karfin ikon shi ba haka bane fadharhum qale su kawai wa ma yaftarun da abinda suke kirkira to sai wannan aya take da alaka da aya ta gaba shi zan ce ya karisa walitasgha ilayhi afatlunan saboda zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba don su saurari irin wancan zukhrufal qawl din kun gane ko saboda abokin kunkuru kunkuru abokin bushiya bushiya abokanan tafiya ne tun daga abin da suke faɗa to walitasra wanda ba su yi imani da lahira ba za su saurare su su bi abin da suka faɗa amma banda mu'mini waliyardau dan su yarda da abin da suka faɗa din waliyaqtarifu dan su kirkiri ma hum muqtarifun abinda suke kirkira na ƙarya aya ta gaba afa ghayrallahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِّن رَّبِّكَ بِالْحَقِّ نعم فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا إِنْ زُوَنِنَ اللَّهِ نَيْزَنِّي مَا يَزَمَا مَيْهُقِنْتِي أَكَيْنَا أَفَغَيْرَ اللَّهِ anya wani Allah abtaghi zan nemo ya zama hakaman alƙali a kaina wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala bayan kuma Allah ne ya saukar muku da littafi daki daki menene qur'ani ne maka bayani mufassala kenan in detail komai daki daki zare daban abawa daban mufassala yanzu Allah ne wannan shi zan saki in kama wani shimago ina hankalin ku yake an gane ko walladhina atainahumul kitaba wadanda muka ba su wannan littafin Allah ka sa muna cikin su ya alamuna sun sani annahu cha qur'ani munazzalun min rabbika bil haqq saukakke ne daga ubangijinka da gaskiya ya manzon Allah mun yi imani da haka na'am fala takunanna minal mumtarin karka yadda ka kasance cikin masu ja'inja ko kace masu shakka Allah na shakka ونحن على ذلك من الشاهدين عرفتم آيات غبا وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا أي كلمة كوكتي دوكر أبنجيجن كتابة شكا كو الدين يارجع شكا واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام فركم اير اليوم اكملت دينكم الدين يا رجا يا كمل با وانا ابو ده زي زو سابو كوي دي كو تاشي كو بياني مالمي كو فصل كومي دكي دكي با وانا سابو ابو ده زاكا كاو كما ده نغا مكو دو الدين نا بوكاتا ابو نا كومن جكرات
duk addini in daga Allah ne yana bukata abu nawa kumanci yana bukata abu guda biyar ne na faɗi uku ne farko ya zamanto daga Allah ne na biyu zai rike kambin shi na baya karban wani abu da yake bid'a kirkirare na uku baya karban canji inda bai kamata a samu cin nayi bayani ko sannan na hudu shi wannan addinin zaka iske yana karban bukata irin ta dan adam kamar ya aka ce ga addinin da ya haramta mutane cin abinci sai aka ce a ya ci karo da bukatar dan adam wannan ba addinin Allah ba ga addinin da ke nuna wai in dai kana son ka zama mai bin Allah to kar kai bacci to kuma Allah ya sanya min baccin kuma la is unnatural ko ba gane ba ne addinin kuma ya zamanto ya ce kar dan adam ya biya bukatar jima'i da matar shi ala ai ba dabi'a ba ne haramtacce haramtacce halattacce a ce gaba ɗayan ana ka na biyar addinin kuma in daga Allah ne yana karɓan duk abin da zai kai ga amfani gare shi misali wannan ya kuke kiranta da Hausa wannan na'urar amsa kuwa ko amsa sauti wannan menene kamarori shin kirkirarru ne ko kudaddu ne tun talatale to karkace musulunci yayi condemning din kirkira a abu na zamani mai kyau sai mu dauka mara kyau sai mu bashi ko kuwa wannan ba speaker bane wani zai iya rike yayi rawa ya zama DJ yayi ta ihu yana zancen zancen to kuma ana iya amfani da a ce qala Allah qala Rasul in ma kafiri ne yayi speaker din to dai speaker ta zama musulma yanzu dan Qur'ani yake karantawa to abu guda biyar dinnan duk addini ka gora masa abu biyar dinnan zaka kowanne ya fadi illa al-islam bi annahu min Allah wa man yabtaji ghayra al-islam dina falan yuqbal min huwa fi al-akhirati min al-khasir ko rike abu biyar dinnan ko lokacin debate ko lokacin karatu ko dinga rike abubuwa na ilimi suna taimaka maka wajen bayyana sakon musulunci a fagage da yawa arabtum saboda ka yani Allah ta'ala yace watammat kalimatu rabbika ko dokokin ubangiji sun cika ko ba ita bace yawa sidqan wajen gaskiya wa adlan da kuma daidaituwa ba wani abu sabo Qur'ani sura 114 ne. Haka ne? Ba mu bukatar ƙari ɗaya. Ba mu bukata. Suratu Tauba ba ta bukata a fara mata da bismillah. Haka yake har kiyama ta tsaya. In ka ce za ka yi ka zo da rigima. Khalas. Sallama a gida. Me ce ce amsa sallama? Assalamu alaikum. Sai ka ce me? Wa alaikumussalam. Da kai sallama assalamu alaikum sai ce allahumma rabbana wa lakal hamd shugo yayi ya karbo bambara koi raqumi akabat asalin da manzon Allah ya kawo shi zaka rike wallahi indai kana son zama lafiya period addini ya riga ciki shi yasa bid'a ba yar gari bace ba kauya ce ka kore ta waɗanda suka shigo da abu ba sabi a musulunci ranar kiyama za a kore su daga tafkin manzon Allah annabi sai da su fasaukan Allah wadanku kun canza abin da na kawo saboda me watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla kuma ya riga ya cika abinda ka kirkiro kamar kana cewa okay ga wani abu annabi ya bari bari in kawo saboda bai faɗa ba kenan kuma wannan ba karamin hadari bane na sha ba ku misali yara ɗalibi da aka ba shi QP menene QP question paper a jami'a a poly a college of education aka ce sai aka ce da shi amsa tambayoyi uku kawai ba aka ce kawai ba amma sai aka zubo tambayoyi guda goma ya amsa uku ya zabi duk wanda yake so ana ba da zabi amma nawa aka ce da ya duba sai ce kai duk suna da sauki duk zan iya duk
sai amsa su gaba daya ya rubuta yace sa na kare ka naji yace sa na dinna amsa su sa to kaga sabuwa in lokacin da ka mika mai sai ce ya aka yaka sai ce na ga zan iya ne yace to shikenan ka jira maki yana zuwa iya wacce bai nuna ba menene yayi madalla to ya za a yi a rayuwar duniya ka wuce ka'ida baka zauna lafiya ba addini ka wuce ka'ida kace zaka zauna lafiya ina hankalinka yake so dan Allah ya kamata mu kiyaye addini ya riga ya ce ka sidqan wa adla la mubaddila li kalimati ba mai iya canza dokokin ubangiji ba zai yi ba ma za ka canza Allah zai kawo wadin za su ce ba gaskiya bane na fata an gane ko wa huwa as-sami'ul alim Allah shine as-sami'u mai ji al-alim masani aya ta gaba wa in tubi akthara ma fil ardi yudilluka an sabilillah يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون وأنا إتتي آية ملنبا تريد قوم الشابك الله يقول وإن تطع أكثر إن دي ذاك بي mafi yawan mutanen duniya wanda ke ban ƙasa za su batar da kai daga hanyar Allah haka rayuwa take yau inda za a ce misali kaddara ana wasan cin gasan cin kofin duniya a daidai lokacin da ake yi kuma akwai gagarumin wa'azi zuwa gabin Allah ana yi kana jin ina zai fi ɗaukar mutane to kaga shine aksar kenan inda shedan ya kada ganga an fi zuwa to karka damu da aksariya mafi yawa ba nan take ba walakin akthar la yaqilun akthar Allah ya ce mafi yawa amma sai ce qalilan ma tu'minu kadan kuke imani ashe karka tafi zuwa ga ainin yawa yuyuyu menene abin nan ka koma zuwa ga quality ba quantity ba araftum saboda Allah ta'ala yake cewa idan ka bi mafi yawan wanda ke ban ƙasa yudilluka an su za su batar da gabarin hanyar Allah in yattabi'una illa dhann ba abin da suke bi illa zato wa inhum ba abin da suke yi illa yakhrusun qariya suke shine al-khars khars al-kadhib shi yasa ce qutila al-kharrasun maqariyata Allah an ce su inna rabbaka إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله نعم يكو يضل إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين آية تريد شابكي ميسا ما لن يتفي زواجك شو يضل سوى ده يوانشي دوانا لفظي يضل to ma'anan fatah to me bambancin su daliban arabiya ku ga mu bambancin yudhillu da yadhillu anan nahawiyatan grammatically waje ban dalili ya sala ba amsa don tara eh Allah ta'ala yake cewa inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili bece yudhillu ba akwai yudhillu suka fi yawa yudhillu wanda yake batarwa shine yudhillu shike daukan bata ya kai ma wasu amma yadhillu shi a karan kanshi ne ya bace din wanne fi muni kenan yudhillu saboda yudhillu fi'li ma fi'li mudari'i ne muta'addi li'anna idlalahu yata'adda ila ghayrihi أما يضل هذا لازم هو الذي ضل يضل أما ضل يضل هذا خطر يا بتي ينا بتروى أما يا بتي بت أكرن كنشي كنشي توتر عرفتم؟ سرك الله تعالى كي تشيوا
inna rabbaka lallai ubangijinka huwa shine a'lamu mafi sani dangane da man wane ne ya dillu yake bacewa an sabili gabarin hanyar shi wa huwa a'lamu bil mutalin kuma Allah shine mafi sani dangane da shiryayyu Allah ka sanya mu cikin shiryayyun bayanka ya rabbal alamin na'am lallai wanda ya bace man dallafa inna ma yadhillu an-nafsi wanda ya bace ya bace ne shi yawa kanshi عرفتم سي آية تقبع فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه نعم وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين آية من لما أريد شاتكس فكلوا kuci shine fakulu kuci mimma zikrasmallahi kuci daga dabban da wajen yankanta an ambaci sunan Allah akai to kuci wannan dabba amma fa in kuntum bi ayatihi mu'minin in kun kasance ku masu imani ne da ayoyin Allah to kuci dabban da aka kira sunan Allah ma mu musulmi dabba in aka kayar da ita za a yanka ta me ake cewa bismillah sannan kuma ce me to me yasa ba a cewa bismillahir rahmanir rahim fuqaha una cewa a'a hay nan ba lokacin rahama bane yanka ne fa za a ga malaka kare ambaci sunan Allah kace bismillah wallahu akbar kuma sannan wajen yankan dabbar ka nuna tausayi kawa saukarka ta zama mai kaifi ga yawa jini na wuce kawai karka dauko wuka ka dandaro dusasshiya kana ta gigarawa ka wahalar da ita da Allah ya ga dama sai ka zama kai ne zakaran a kwantar da kai a yanka zakaran shine mai yankar sai mun ga zaka yi amma bisa hukuncin Allah ragon shine ragon kuma kai ne mai gidan da ya so da kai ne ragon kana kwance to wato walihidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihata sai ka wasa wuka sosai ko ba gane ba sannan ka ce bismillah wallahu akbar shab dan ta huta Allahu akbar ka ga inda rai ke fita rai ne kamar ka yanda aka busa ma wannan ragore haka aka busa maka a duk mahalicinmu ya halatta mana ba ai ba za mu iya ba amma ya halatta alkhairi ne dan haka Allah ta'ala halatta maka to Allah ta'ala yake cewa ku ci mimma to daga abinda zikr asmuna alai aka ambaci sunan Allah akai in dai kun kasance kuna masu imani da amin sai ce wa ma lakum wa me takamar ku me ke gare ku Allah ta'kulu ba za ku ci ba mimma daga abinda zikr bismillah me yasa ba za ku ci daga dabban da aka kira sunan Allah kan ta wa qad fassala lakum ma harrama alaykum bayan kuma Allah ya muku daki daki kan ga abinda Allah ya haramta muku illa muttaritum ilay sai abinda ittaritum kuka tilastu zuwa ga ci misali mushe halal ne cin mushe abadan to amma a dokan jeji ka nemi abincin da zaka ci ka rasa sai mushe ko ci ko mutuwa to shine mafarutin ke sai ka ci mushe amma kana samun halal sai kai jifa da mushe shine illa mafarutin har dai daga cikin fuqaha yana cewa duk mutumin da tilas ta sa shi dole sai ya ci mushe in ba haka bai ya mutu kuma ya kici ya mutu to dan wuta ne
Allah ka kairu naji shafi ko ahmad cikin jurnan Allah rahmshi yace domin Allah da ya haramta maka shi halatta maka anan saboda a cece rai haramun ne cin moshe bas ya halatta nan saboda ba ka da option babu ko ci ko mutuwa ka ci in kaga musu kai wurgarshi to shine illa muttirtum sai abinda kuka tilastu zuwa ga cin shi to me dalilin saukar ayar kafirai ne suka ce to ku mutanen muhammad ga dabban da Allah da kanshi ya kashe suna nemi moshe kenan kun kici wai ku sai kun yanka ta ku bayan ga ga kin san ubangijin ku kaje tunanin sa kenan Allah ya ce akul kar rukuci dabban da ba a kira sunan Allah ba an gane ko wala taakulu mimma ratab ina kar ku ci dabban da ba a kira sunan Allah ba sanan yace me dalilin ku na ba za ku ci daga dabban da aka kira sunan Allah akai ba bayan kuma Allah fassala lakum ya muku daki daki na ma harrama alaikum abna yartam illa fati matrutun abinda kuka tilastu kuka zamanto ya zama dole gare ku wa inna kathiran la yudilluna bi ahwaihim bighayri il dawa cikin mutane suna batar da mutane bi ahwaihim da soye soyen zuciyarsu بغير علم بعد إلّا نبى إن ربك للي وبنجينك هو أعلم شيني ما في سني بالمعتدين دعنة دماسوتش إياك شيني المعتدين آية تجبا وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون وذروا ظاهر الإثم وباطنه kubar duk abin da ya bayyana na ainihin laifi da wanda ya buya shi aiki na laifi karkace zaka bari dan mutane na ganin ka kasance ba ka da mutunci suna ganin ka ba sa ganin ka ubangijinka yana ganin ka so ka ji kunyar shi shi sako na koye bai kai hadarin sakon fili ba a kware ba sai ka faɗa saboda sako da mutun zai kulle kofa yayi Allah ka tsare mu gaba daya to ai yana da nau'i na imani yana da kunya kenan mara kunya sai ce to menene ban boye wa Allah ba zan boye musu ne a to kaga wannan shedan ne to ne ka ji kunyan mutane ba ai jin kunyan mutane adireshi ne lalle watan wataran zaka bari amma wanda yace to menene ni menene waye halice ne wannan alama ce ta toshewa basira da kuma halaka amma dukkanin su a bassu shi sai na daga cikin addu'a ka roki Allah Allah gafarta mana ma asrarna wa ma a'lana abinda muka yi asirce da abinda muka bayyana mawaki na cewa idza ma khalauta ad-dahra yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfiru sa'atan wala annama tukhfihi anhu yaghib wa idan kai ka samu kanka kai kadai a wata duniya karkace yawa khalautu I am alone kace akwai raqibu akai karka taba tsammani Allah arfka ne yake kuma karka dauka abinda kake boyewa anhu yaghibu agun ubangiji ya boya shi komai al-fa'ir Allah ka rufa asirin saboda kai ya jama'a Allah ta'ala yana cewa da mu an zo aya karshe ko lokaci ya kare kubar zahirin laifi da wanda ya buya saboda innal ladhina yaksibuna lithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun wadannan da yaksibuna lithma wanda suke aikata laifi suke tsirfanta suke tsururtan laifi za a saka musu bima kanu yaqtarifun da abin da suke aikatawa kuma ku dubi rahmar ubangiji bawa sai yayi laifi amma a jinkirta rubuta masa alhaki an ce mala'ikan la'allahu yato wata kil zai tuba iya ke sai a rubuta daya kawai daya amma kana abin kirki ba a cewa tsaya recorded
gaba daya dayan nan kuma sai zama goma goma wallahi yudafi liman yasha annan ne ka amma duk da ka kallin da muke yanzu ne ƙarya ga ta nan kainci gulma hasada kyashi munafinci tauye mudu sai an yi kuɗi hamaza hamata na sha faɗa an ce dala ta kare amma farashi bai kare dala ta kare